Mai shari'a H.H. Kereng na babban kotun jihar Gombe ya samu alkalin kotun Majistare Muhammad Suleiman Kumo da laifin cin hanci tare da yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 da watanni 6 a gidan yari. Hukumar yaƙi da yiwa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC reshen shiyar Gombe ce ta gurfanar da Kumo a gaban kotu bisa tuhume-tuhume 3 da suka shafi rashawa da kuma amfani da mukami ba daidai ba. Kotun ta saurari cewa alkalin ya karbi naira miliyan 1 ta hanyar wani asusun banki da ke da alaka da magatakardan kotu yayin da ya ki aiki da kotun majistare ta Fantami a jihar Gombe. A farkon shari'ar, wanda ake tuhuma ya musanta zargi tare da kalubantar ikon kotu na sauraron karar, yana mai cewa tun da shi jami'in shari'a ne ya kamata hukumar kula da ayyukan shari'a ce ta ɗauki matakan da daftarwa a kansa. Sai dai masu gabatar da kara sun bayyana cewa alkalin majistare baya cikin rukunin jami'an shari'a da kundin tsarin mulki ya ba kariya. A hukuncin da kotun ta yanke a watan Fabrairu shekara ta 2026, kotu ta amince da hujjar EFCC tare da tabbatar da cewa tana da ikon sauraron shari'ar. A zaman da aka koma ci gaba da sauraro a ranar 5 ga watan Mayu shekara ta 2026, wanda ake tuhuma ya sauya matsayinsa daga musanta zargi zuwa amsa laifi bayan an sake karanta masa tuhume-tuhumen. Yayin yanke hukunci, mai shari'a Kereng ya bayyana laifin a matsayin mai tsanani tare da samun Kumo da laifi ƙarƙashin dokar hana rashawa da sauran laifuka masu alaƙa ta shekarar 2000. Kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 da watanni 6 tare da zaɓin biyan tarar naira 250,000. Haka kuma an umarce shi da ya biya naira 500,000 a matsayin diya ga EFCC domin kuɗaɗen bincike da shigar da ƙara. Shari'ar ta biyo bayan ƙorafe-ƙorafen cin hanci da aka kai wa ma'aikatan shari'ar ta jihar Gombe, lamarin da ya haifar da bincike, gurfanarwa da kuma hukunci da aka yanke a ƙarshe. Daga birnin Kebbi, Hauwa Hassan kan Giwa Skylight Media 101.